Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wannan rana ta Alhamis 7 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 wanda ba shi da bambanci da 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahya mai lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za mu ɗauki mataki akan masu tare motocinmu suna wawar kaya. NATO, ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya ta Najeriya NATO, ta ce daga yanzu ba za ta sake zuba ido tana bari mutane suna tare motocinsu ɗauke da kaya suna daka musu wawa ba. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a wata hira da ta yi da manema labarai da shugabanta Alhaji Yusuf Usman, inda yake kokawa kan yadda ake samun karuwa hare-hare da ake kaiwa kan manyan motocin da ke ɗauke da abinci a wasu jihohin ƙasar. Ƙungiyar ta ce matsalar ta kai matakin da ba za ta zauna tana gani ana sace musu kayan da suke da ko ba da sunan wai na gwamnati ne. Shugaban ya ce kayan da suke ɗauka ba na gwamnati ba ne, kamar yadda wasu jama'a ke fakewa da haka, suna tare motocinsu a sassa daban-daban na ƙasar suna daka musu wawa wai saboda tsananin rayuwa da ake ciki. Ƙungiyar ta ce suna nan suna tattaunawa da duk waɗanda ya kamata domin ɗaukar matakin yadda za a bullo wa lamarin, domin a cewarta ba zai yiwu mutanenta suna aiki ana faɗa musu suna yin asara ba. Alhaji Usman ya ce ba za su daina dakon ba saboda su ma ta nan suke samun hanyar cin abinci, amma za su ɗauki matakan da suka dace ta yin tafiya ta rukuni. Za mu ɗauki ƙwararan matakai duk da wanda ya tare mu ma ba za mu bar shi ba. Shugaban ya ce a yanzu ba ƙaramar matsala suke ciki ba sakamakon jama'a suna neman su fi ƙarfin su a aikin da suke yi na dakon kayan 'yan kasuwa daga Legas zuwa Arewa, daga Arewa zuwa Legas. Ya bayar da misalin cewa idan mota ta ɗauko kaya daga Legas ta fito sassa zuwa hanyar Ibadan to za a iya kwace motar da ma kayan duka. Idan kuma ka bar Ibadan tsakanin Ibadan da Ogbomosho da Oyo shi ma nan idan ka biyo in ka yi sakaci za a kwace maka mota. Ya ƙara da cewa idan ka zo Kaduna tsakanin junction ɗin Zaria zuwa Kano shi ma in ka bi dare za a kwace maka mota. Tsakanin Abaji da Gwagwalada shi ma nan in ka yi dare kai sakaci za a kwace maka mota da kaya. To idan muka tsallaka fagen wasanni za ku ji cewa kocin Ingila Gareth Southgate da kocin Brentford Thomas Frank na daga cikin mutanen da Manchester United ke zawarci domin maye gurbin Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasan ta bana. Barcelona ta ci gaba da zawarcin kocin Arsenal Mikel Arteta domin maye gurbin Xabi wanda zai bar kungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma kungiyar ta Spaniya tana son naɗin nasa abu ne mai wuya. Liverpool da Arsenal da Manchester City na son su ɗauko ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Joshua Kimmich. Ɗan wasan ƙasar Jamus mai shekara 29 na son ya bar Bavaria a wannan bazara, duk da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take son ɗauko kocin Brentford Roberto da Xabi aiki, wanda a wannan bazara sai ta biya shagul fam miliyan 12. Barcelona da Liverpool da Manchester United dukkaninsu suna zawarci kan ƙasar Italiya. To duka a nan takaitattun labaran duniya ya kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya mai lafiya, Dimokuraɗiyya TV.